أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة والعلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير الخلق محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. وخرج الله تعالى عن صحابته على طهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواج أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka, wanda idan ban manta ba har yanzu dai muna nan amsa tambayan hadisin nan na abi kafin na, wanda mun yi sati biyu muna amsa wannan tambaya, muna kan amsa wannan tambaya, yau kuma sati na uku kenan, kuma dai a yau za mu ci gaba da amsa wannan tambaya akan wannan hadisi, wanda a baya mun ji cewa magabatan malamai sun kashi uku akan irin wa'annan maganganu. Muka ji cewa akwai malaman da su sun inganta hadisin da yake nuna cewa iya mazan Allah sallallahu alaihi wasallam finna, hadisin abi kafin na, sun inganta hadisin nan suna nuna cewa ingancin hadisin. Muka faɗa wa'annan malamai muka faɗa gaddin da aka musu, irin su Sheikh Malam Jalal, irin Malam Muhammad Ahmad Muhammad Tayyib. Muka ji wannan malami da gaddin da ya akan duk wa'anda suka inganta wannan hadisi na hadisin abi kafin na. Sannan kuma bayan haka muka ji malamai na biyu su ne wa'anda su ko tambaya ka musu akan wayya iyayen mazan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ko suna aljanna, su ba wansu ba za su ce kuma akai ba, sai dai su ce maka Allahu a'lamu bi hada abuyi. Allah subhanahu wataala ko ya san inda iyayen mazan Allah suke, suna cikin wuta ne ko suna cikin aljanna, Allahu a'lam. Su ne malamai na biyu kenan. Su kuma malamai na uku su ne waɗanda kata'an suna da hujjojinsu da suke nuna cewa iyayen mazan Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin aljanna, hujjojin da suka zo da shi za su na iya fa mazan Allah suna wuta, sun kubuta daga wuta. Muka ji cewa wa alal ijaz qad jazama kasirun min ahli al-ilm bi najatihim, kai mafi yawa ma ba wai kaɗan ba, mafi yawan malamai za ka tuntuɓa za ka ji cewa sun tafi akan bi najatihim, tsiran iyayen mazan Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa sun tsira daga wuta, sun tafi akan haka. Akwai malaman da suka tafi akan haka da yawa. Wasa'ir usuli ba ma iyayen mazan Allah ba, wasa'ir usuli sallallahu alaihi wasallam da sauran asalin manzan Allah, kaga nasubansa da danganansa kenan. To irin wannan akwai su waɗanda sun yarda da iyayen mazan Allah ba suna cikin aljanna da tsiransu
bin najatihima akwai malaman da suka tada haka iddatil asba da wasu daliloli masu zuwa a nan gaba. To da yanan daliloli da muka ji da dalilai din da aka ce sun zazzo don nuna cewa iya mazan Allah bin najatihima din sun tsira shine malam ce ula na farko shine laisa hazal hadis aw ghayruhu sabih في دخول والديه النبي صلى الله عليه وسلم النار وذلك لأن العرب تطلق لفظ الأب على الأب الحقيقي ومن يقوم بالتربية فاستعمال الأبوين من غير ولادة الحقيقة مجاز صحيح في لسان العرب. wani ce na farko shine wannan hadisin da wanda irin wa'annan hadisi ne wanda ba sarihi ba ne. wannan hadisi sarihi ne na cewa iyayen mazan Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin wuta. na hadisin sarihi ne. wazalika bi anna al-araba tatlaqu lafzul abi ala abul haqiqi domin dai mun san laraba suna furta lafazin baba misali baba na kika su ce mishi baba ko ba ma baban kana kika ba wanda ya dau tarbiyanka laraba suna ce mishi baba nan ba laifi. to ha abuwai nima wanda mun dai san abuwai ana ce ma iyaye na kika ne ko to abuwai za ka iya faɗan shi ga iyaye kuma ba na kika ba wanda su suka haife ka za ka iya cewa kuma ga wanda ba shi ya haife ka ba mu duk sa'on yayi ba laifi don lawa sukan yaka kama da a fi kitab fi da tafsir li maulana shaykh ibrahim inyas annal agaba تجعل الأمة أبا والخالة أما ومنه قوله تعالى وغفى أبويه على العرش وخروا له سجدا يعني أباه وخالته وكانت أمه قد ماتت. سوى الله سبحانه وتعالى يتشغل سوى الله سبحانه وتعالى ما لا يتشي سننكما إن حكم mutum ba mahaifinka na ƙiƙa ba iyayenka ma kwata-kwata kuma za ka iya cewa iyayena kuma yadda ya zo a cikin littafin giya da tafsir na Sheikh Ibrahim Inyas cewa su larabawa sukan sanya baba amin mutum sai su ce mishi baba. Khala mai ake nufi da khala yan uwar mahaifiya kenan ko to su sukan ce mata mama kuma duk ba laifi kamar da Allah subhanahu wa ta'ala faɗa cikin Qur'ani Allah ya ce wa rafa abuwahi alal arshi wa khawwu lahu sujjada. to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce iyayen annabi Yusuf suka je gun annabi Yusuf suka mai sujjana na girmama. to anan Allah ya ce iyaye mun dai san mahaifin shi na hakika amma ai kuma ba mahaifiyar shi bace ta hakika ba don mahaifiyar shi mun san ne ta rasu mahaifiyar annabi Yusuf wa kana tun muqaddimat amma Allah ya ce iyaye kai ka ce baba mutum ne na hakika da mama mutum na hakika amma ba mashi bace ta hakika ba kaga hakan za ka iya faɗa ba laifi kenan ma. to وقال تعالى أيضا في حكاية يوسف عليه السلام واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب وكان إسحاق جده وإبراهيم جد أبيه. cewa Allah subhanahu wa ta'ala faɗa har yau dai a cikin halce ko dai misaga dai faɗin annabi Yusuf da ya ce ni dai fa na bi addinin babana annabi Ibrahim annabi Ismail annabi Ishaq wanda dai kowa ya san annabi Ismail kakan annabi Yusuf ne shi kuma annabi Ibrahim kakan ma baban shi ne fa ba kakan baban shi amma dukan su koyi haɗe ya ce iyayen shi ka ce ka sha baban shi da maman shi amma ka nan dukan su kakannin annabi Yusuf ne akwai wani kakan baban shi akwai kuma kakan shi duka ya ce iyayen shi ka ko za ka iya cewa wannan kuma ba laifi kenan. كذلك المراد في قوله تعالى كما أخرج أبوكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوءاتهما cewa wannan shine dai
abin da ake nufi da ayan da ta zo a cikin alƙur'ani inda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce ya bani adam la yaftin na kuma shaitan ta ku bani adama kan ku bari shaitan ya fitine ku kamar yadda ya fitine iyayenku ya sa aka fitar da su daga aljanna kuma aka cire musu rigansu na aljanna da wannan su na aljanna zai rihu masu atihima kaga duk shi ya ja musu haka to anan babanka da mamanka ne ko kakan babanka ne da kakan mamanka kaga wannan kakan baka ma san adadin shekarun ka yanzu zuwa ga kuma ka ce za ka irga shekaran da ke tsakani har zuwa ga shi annabi adam da hawa'u to so Allah yake nufi masu Allah ya ce kai iyayenku kawo ko kakan kama da kakan mafiyarka za ka iya ce musu me iyayenka duk ba laifi da gaba sukan yi haka suna mayan haka duk in kai wannan ba za a ce kayi laifi ba to wannan shine hujja da dalili na farko da yake nuna mana cewa ko laraba sukan ce ma ammi ma baba hala uwa mafiya su ce mata mama duk kuma in kaya ka ba laifi ko hausa kaya ka ba laifi ko ina kai irin wannan ba a ce kayi laifi ba hujja na farko kenan malam ya ce saniyan hujja na biyu shine ma zahaba ilaihi jamhur min ahli sunna min kauni ahli fatarati allazina lam yub'ath Allah ta'ala lahum rasulan ghayra al-mukallafin li qawlihi ta'ala wa ma kunna mu'azzibin hatta nab'atha rasula cewa hujja da dalili na biyu shine abin da manyan malamai suka tafi akan shi cewa daga cikin malaman sunna daga kasancewan yan alifatara su ne wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala bai aiko musu da manzo ba kawo ko ibada bai zama mukallaf a gare su ba yanzu a ce domin san dai yawo alal misali yanzu ibada ba ta zamo cewa wajibi a gare shi ba domin bai kai manzalin da za ta zama wajibi gare shi ba kaga in ya kai wannan manzalin sai a ce ibada ta zama mukallaf a gare shi wajibi ne fa a gare shi in bai ba yana da laifi zai shiga cikin tsohon wanda za a fara samu su nufi to su yan alifatarati yanzu ko mutum ya kai manzalin da ibada ta waje gare shi to amma bai san me zai yi ba kuma an aiko mishi mutum zai faɗa mishi za a yi kaza a'a kaga duk manzalin da ya kai ba ibada ba ta zama mukallafa a gare shi ba tunda bai san ta ba bai san ya za a yi ta ba da kayan alifa ta su ma din ibada ba ta zama mukallaf a gare su ba cewa wajibi ne a gare su in ba sai ba suna da zunubi to ba wannan wajibi a gare su tunda su ba san abin yadda za a yi tunda su ba a kuma su nan zo ba domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma ma kunna mu'azzibin hatta na basar sula ba mu zama masu azabtar da mutane ba ko mu wasu azaba har sai mun aiko musu da manzo shine dama shagadan azaba yanzu yan alifata ta Allah ya aiko musu da manzo ya aiko musu ba kawo ko azaba to jaba gare su ba dama ai shagadan azaba kenan aiko da manzo to su ba aiko musu ba ka gani aya ta bayyana cikin na manaka mana yace to dai koyi wal ma'lum anna ahli makkata lam yusallallahu ta'ala ilaihim rasulan li qawlihi ta'ala litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun cewa abu dai wanda kowa ya san dai su yan garin makka Allah bai aiko musu da wani manzo ba yanzu Allah ne kawai zo musu domin san akwai annaba da wanda Allah subhanahu wataala faɗi su alƙur'ani yana cewa annabi wani mu aiko shi gari kaza annabi wani aiko shi gari kaza da akwai inda muka ji Allah subhanahu wataala ya faɗa wai mun aiko wani annabi zuwa ga garin makka ina aka faɗa ka alƙur'ani babu ko inda aka ce wai Allah ya aiko da wani annabi zuwa ga garin makka sai manzon Allah ne dai ya zo musu to saboda haka wanda ya zo musu kafin manzon Allah saboda haka ko azaba to da zai zo tun da ba a zo an faɗa musu ibada ba su tanta ba saboda haka azaba to ba ga su ba saboda abin da muka ji Allah subhanahu wataala ya ce ya rasulullahi mu aiko ka ne tun zai ga kauman
don ka zo kan ma wasu mutane gargaɗi wa'annan mutanen da za ka ma gargaɗi su sun kasance ba aiko musu da wani manzo ba na rasulullah ba wani wanda ya zo musu domin su fahim makafilo don aka ce gafil mai ake nufi magabkani akan wani abu yanzu baka san ibada ba ba za a ce maka gafilin alal ibad ba ka zo magabkani akan ibada baka san komai ba akan ibada ba to saboda haka to su Allah ya ce to su fam gafilin su ba su san komai akan ibada ba su ne yan ahalul fatagati su ne yan gagan maka kenan su Allah yake nufi kuma wa qala ta'ala aidan litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika la'allahum yatazakkarun Allah ce ya rasulullahi za mu aiko ka ne ga mutanen da su ba aiko musu da wani manzo ba kafin kai ya rasulullahi ba Allah ya ce su tsarsa a zuciyarsu sa a ransu watakila a zuciyarsu sa watakila za su bi ka saboda rashin aiko musu da manzon nan da aka yi tani a ce ai irin jarabawa da ya zo musu annabi wani ya zo musu sun ga musu bishi ba kaza to duk ba su wannan ba Allah ya ce to kaga sai su ɗarsa a ransu watakila sa bi ka ya Allah subhanahu wa ta'ala faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka ya zama na cewa fa kana da'awat kulli nabiyyin khassa li qaumihi wa man ba'atha fihim saboda haka lam yursalillahu ta'ala ila ahli makkah rasulan qabla bi'isatihi sallallahu alaihi wasallam wato saboda haka ya zama na da'awan kowane annabi a keɓanta take ga mutanen shi da kuma waɗanda za a aiko shi zuwa gare su a keɓance suke ba za a aiko wani manzo zuwa ga wasu mutanen da ba shi Allah subhanahu wa ta'ala zai aiko shi zuwa ga wannan mutanen ba kowane annabi an keɓance mishi ga da za a aiko shi da mutanen da za a aiko shi zuwa gare su saboda ka su garin makka Allah subhanahu wa ta'ala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam keɓance musu kuma shi ya kawo musu in ba manzon Allah ba wai a ce kafin manzon Allah ya zo wani annabi ya zo mutanen garin makka ko wani annabin da ya musu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyi ya zo musu kai wannan shine hujja na uku ko na biyu da take nuna mana cewa fa yan garin makka su ba aiko musu da manzo ba aiko musu da manzo balantana a ce an aiko musu ai su ne suka kibi suka kafirce Allah ya ce su sun yi kaga ko ba aiko musu ba ga ayoyin alqur'ani da suke nuna mana haka shine hujja na biyu dalili na biyu kina salisan na uku shine wagada asaran nabawiyya allati tashiru ila shafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama li ali baitihi kama fi hadith abdullahi bin mas'ud qala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma sa'altuhuma rabbi fayutini fihima wa inni laqa'imun yawma idhin maqamul mahmud rawahu hakim fi mustadrakihi to hujja na uku da dalili na uku shine ya zo hadisai sun zo waɗanda suke nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi ceto ga iyalan gidan shi hadisan nan sun zo kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya ce ya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce ni fa ba roƙa Allah akan iyayen nan nawa ba Allah bai bani ba duk abin da na roƙa akan iyayen nan Allah sai ya bani in na nemi Allah ya cece su Allah sai ya ceta ya ceta iyayen nan nawa ko me na roƙa akan iyayen nan Allah zai bani manzon Allah ya ce domin ni zan tsaya a maqamul mahmud a wannan rana na tashin alkiyama roƙa Allah duk abin da na roƙa ko Allah sai ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda manzon Allah hakim ya rawaito wannan hadisi a cikin mustadrakihi littafin sa mai suna mustadrak na rawaito wannan hadisi قال إمام جلال الدين السيوطي في هذا الحديث يرتجى لهم الخير عند قيامه مقام المحمود وذلك بأن يشفع لهما cewa imam jalaluddin suyudi ya ce a wannan hadisi da manzon Allah faɗa ya ce zai tsaya a maqamul mahmud kuma duk abin da ya roƙa akan iyayen nashi Allah zai bashi ya ce to a dai wannan hadisin ana kauna ga iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa sai sun samu wani alkhairin da wani babban rabo
in dai manzon Allah ya tsaya a maqamul mahmud din nan to sai sun samu ceto fa ba manzon Allah ba zai kale su haka ba ya ce wa zalika bi an yafi wala umma in dai manzon Allah ko ya tsaya a maqamul mahmud manzon Allah ko kasance ta iyayen shi wala shakka fi annahu yuqalu lahu inda qiyamihi zalik inda qiyamati inda qiyamihi zalikal maqam saltoda washfa tashaffa kama fil hadith sahiha fa idza sa'ala zalika utiyahu cewa malam Sheikh Jalaluddin Suyuti ya ce kuma ya san babu kokonto cewa lallai idan manzon Allah ya tsaya a maqamul mahmud Allah zai ce ya rasulullahi duk ceton da zaka ceta ya rasulullahi ka ceta ka ceta wanda zaka ceta duk wanda ka ga dama ya rasulullahi ka ceta ya rasulullahi kuma mu ceto mun baka ita bashfa ta shafa inji Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mishi malam Jalaluddin Suyuti ya ce to ko wallahi wala shakka fi annahu yuqalu lahu inda qiyamihi maqamul mahmud saltuda wa ta shaffa ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mazan Allah ka yi ne maceto kuma za a bashi kai an ma bashi kawai ya ce ta to yanzu a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma mazan Allah sallallahu alaihi sallama wannan makami wanda zai ceta ko kuma a ce mazan Allah zai tsaya makamin Mahmud yana ganin iyayen shi ya kale su kuma in ka san ba zai kale su ba ya san iyayen shi to ko sai ya ce ta iyayen shi ba zai kale su ba ko kai ne yanzu aka baka cewa kuɗaɗe da yawa duk wanda kake so ko me kake so an baka to kai sai yanzu ka samu wannan kuɗaɗen kai kana ganin iyayenka kuma sai ka kale su kai ta ba wasu ga iyayenka nan anan ka kama ka san ba za ka yi wannan shimman ba to sai ga mazan Allah da ceton Allah ya ba shi kuma sai ya kale iyayen shi ba zai cece su ba sai sa shi Jalaluddin Suyuti ya ce to wa zalika bi an yafi Allah ma in dai kuma mazan Allah ya ba shi ceton nan to ku sai ya ce ta iyayen shi ba zai kale su ba kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce cewa mazan Allah ya ce idan ya roƙo wannan sai fa an bashi amma bashi in dai mazan Allah sallallahu alaihi wasallam ne rahimallahu ash-sha'ir Badr bin Sidin قال فيا لها من هدى جوابه بالهدى من ربه سلتنا واشفى لدينا تقبل تنات ربي بمنادي شافي بالمنطق البادئ أبقي بها مؤملي Sheikh Badr bin Sidin ya ce ya mamakinta na wani matsayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau jawabuhu inda Allah zai amsa mishi fi hudda a dagajen da manzon Allah ya take ta me rabbihi amsan nan da goben gidan shi ne Allah zai ce mishi salto da ya rasulullah tambaya za a baka kai ya rasulullah amma baka bashfa ka nema ceto ladaina ga yam tukubalu za a baka ya rasulullah a ce a wannan lokacin manzon Allah kuma kai sai ya kala iyayen shi haka manzon Allah zai ya kama sai ya ce ta iyayen shi wa an Abdurrahman bin Abi Rafi anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu قال لأم هاني بنت أبي طالب إيملي فإن محمد لا يغنى عنك شيء فجاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته به فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بال أقوام يزعمون أن شفاعتي لا تنال أهل بيتي فإن شفاعتي تنال هاء وحكم جمالا يتي أول تودك عبد الرحمن أن أبي رافي to lalle Umar dan Khattab sayyidina Umar kenan Allah kawo mi shirda yace ma ummu hani yar Abi Talib wannan sayyidina Ali kenan isa me ta yace mata sayyidina Umar yace ki fa aiki ki dage da yin aiki domin fakin san manzon Allah ba zai isa miki da komai ba kai ki ta ibadan ki sai hakan da ya faɗa mata sai bata ji daɗin haka ba sai ta faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ga abin da ya faru sai manzon Allah ya ce wai me yake faruwa da mutane ne suna zaton wai cewa wai ceto na ba za ta sami iyalan gidana ba
don Allah ya ce to fa su sani ceto na za ta samu ha'u da hakam kuma wa'annan ha'u da hakam din ko kuma kabilata ne min yaman min wara'i gamul yabrin wa'annan ha'u da hakam din wasu kabilu ne a can yaman suke kuma suna nan ne a bayan gamul yabrin to don Allah ya ce to tona sai ta kai musu don Allah ce asu sai na tita to ina ga iyalan gidana iyayena na subana dan gani na kuma su sai in kale su haka manzon Allah ji miki fawa da mutane ne suke irin faɗan haka to kuma kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tan shi sai ta sami iyalan gidan shi wannan shine hujja na uku da take nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya cece iyalan gidan shi da iyayen shi da hujjoji da muka ji a ƙasa shi ne hujja na uku kenan rabi'an hujja na hudu daga cikin wa'annan hujjoji da muka ji a tambaya cewa za mu ji su da malamai suke nuna iya manzon Allah sun kubuta daga wuta to na hudu daga cikin su shine malamin ce lam yusbita abadan anna ahadin min aba'ihi annahu abadal awsan aw sajada lis-sanam aw abada ghayra Allah بل وقد خلاف ذلك في عدة الروايات cewa na hudu shine dai malam ya ce to mun dai san bai tabbata ba ha abada kuma ba zai taba tabbata ba wata ruwaya da ta zo take nawa iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mahaifin shi wani ya bauta mu gunki ko ya ma gunki sujjada ko ya bauta mu wani Allah babu ruwaya nan ta zo ko ta nuna kata ya manzon Allah sun bauta mu wani Allah ta zo ba wannan wayan ko wai a ce wai ko sun bauta mu wannan Allah akwai wayan nan da ta zo babu ita bata ba wa wayan da ta zo kuma bai tabbata har abada kuma ba zai taba tabbatan ba a ce za a faɗa mu iyayen manzon Allah haka ce sun bauta mu wannan Allah ba amma wani hakan ne fa ya faru cewa sun bauta mu Allah ba sun bauta mu wannan Allah ba wani wancan ne faru fa ya tabbata wancan ne tabbata cewa sun bauta mu Allah sun mutu ɗaya bisa ga imani ba sun mutu bisa ga bautan wani katin gardin gunki ba to saboda haka da wasu hujjoji da suka zo suna nuna mana haka da wasu wayoyi da suka zo haka domin ya zo a hadisi manzon Allah ya ce la tasubbu madar fa innahu kana ala din Ibrahim manzon Allah ya ce kar ku zagi madar domin shi ya kasance yana kan addinin annabi Ibrahim ne kuma sai ku ce za ku zage shi to yana fa kan addinin annabi Ibrahim dan Allah kuma ya ce la tasubbu madar fa innahu qad kana aslama manzon Allah ya ce shi kuma madar kar ku ce za manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taba'a kar ku zage shi saboda me saboda shi musulmi ne ma fa amma yana addinin annabi Ibrahim ne shi ya ma musulunta ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ku sha sun bauta mu wani Allah ne wace za ku zage su don Allah ce kar ku musu haka sun bi Allah sun bi hanya madaidaiciya don Allah ce kar a zage su wa an Zuhair qala awwalu ma zakara min Abdul Muttalib bin Hashim ضد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن قريش خرجت فارة من أصحاب الفيل وهو غلام شاب فقال والله لا أخرج من حرم الله أبتغي العزة في غيره فجلس عند البيت حتى أهلك الله تبارك وتعالى الفيل وأصحابه cewa an waito daga Zuhair ya ce farkon abin da aka ambata aka ji daga Abdulmutallib dan Hashim kakan mazan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ko ya ce lalle Qurayshawa lokacin da ashabul fil suka zo ko ba tsawa zai yi ba dama kowa gudu yake yi saboda su kowa a giwon shi na dum mutane suna tafiya to shi kuma sai ya tsaya ina suke so su rushe Ka'aba to shi kuma in nan gurin fa nan fa yazo na shi kuma bai tsoro ba kuma bai tashi a gudu ba saboda ko salaka da ko gimo giwa yanzu sai bai kuma bai tsaya inda ma za a rushe Ka'aban anan ya tsaya shi ya ta dafin shi nuna shi fa ba zai tashi fa anan ba ba zai je ya samu izza ko wani buwaya ko wani ɗaukaka wani guri ba in dai ba nan ba
nan ne kawai za ka nemi wani izza da wani tsari da wani kiyayewa ba wani da wani can wani gari wani ya kubuta ba shi nan zai tsaya gurin ka'aba nan ake kubuta a gaban shi Allah ya halakar da ashabil fil da mutanen daga shi kan shi fil din da kuma mutanen giwan dukan shi a gabansu amma kowa ya gudu shi kuma ya tsaya to a ce wanda ya san da cewa ba inda za a je a sami izza ko tsari in ba a ka'aba ba a ce wai kuma wannan kuma kafiri bisa billahi ma wanda ya san wannan kuma sai a ce ai kafiri ne ya kafirci ina kuma cikin wuta kai iya zai billah haka kuma za a ji haka mutum da ko ya san haka kaga yana da hankalin shi kenan ya san da ka'aba fa babban abu ne sai a ce kuma kafiri ne shi saboda haka ba a ce shi ma za a zage shi saboda wannan ne ma ya ƙoli sharafuddin muhammad bin sa'id al-busiri cewa malam sharafuddin muhammad bin sa'id al-busiri ya ce lam tazal fi dama egal kauni tukhtar lakal ummahatu wal aba'u وبدا للوجود منك كريم أباؤه كرماء yace lam tazal fi da ma'aikal kawai ya rasulullahi baka gushe ba a cikin mahaifan talikai tuktaru lakal ummahat wal aba'u ana zaben maka iyaye maza da iyaye mata ya rasulullahi wa bada lilwujudi min karimin aba uku ko gamau mazan Allah cewa ya bayyana ga talakai fa cewa ya rasulullahi kai fa ka fito ne ta gida manya na su ba manya tsarkaka da kuma kowa ya san aba uku iya mazan Allah ko gamau manya ba mu kaskanta ba kowa ya san da wannan ya rasulullahi inji Sheikh Sa'id Al-Busiri da wa'annan baitoci ga mazan Allah sallallahu alaihi wasallam kaga yana nuna nasu mazan Allah ko dukan su kuga ma unne tsarkaka ne su ba wani abi a tattare da su wanda ne a ce ai kaza a'a to dukan su tsarkaka ne saboda ko lillahi alhamd wal minna wassalatu wassalam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa godiya tabbata ga Allah da yawan da Allah subhanahu wa ta'ala mana a cikin addinin musulunci masalati da aminci su tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to saboda haka to wa'annan maganganu da muka faffada tun daga farkon tambayan da aka mana akan iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan hadisin Abu Abi kafin na da maganganun da muka yi to ba maganan faɗan mu bane akwai littattafai wayanda a cikin wa'annan littattafan muka samu wa'annan bayanai ba kawai mun faɗa bane kawai saboda son mu ba dai daga cikin magaje ɗin da muka ɗan tsatsakulo wa'annan bayanai da farko dai akwai alƙur'an tunda mun ji ayoyi wa'anda suka zo don nuna cewa kawo da wancan hadisi to kawo kuwa ayoyin alƙur'an ne muka kafa hujja da su da suka zo na biyu kuma akwai tafsir majma'ul bayan littabrasi innan kuma akwai mafatihul gaib da Sheikh Fakhruddin Razi da kuma tafsir ruhul ma'ani da Sayyid Mahmud Afnada Alusi Al-Baghdadi sannan kuma da tafsir amsal da tafsir amsal fi kitabillahi munazzal da Sheikh Nasir Mukarram Ash-Shirazi innan akwai kuma jami'ul bayan fi tafsirul Qur'an للكاتب محمد بن عبد الرحمن وكما رسالة التعظيم والمنة في عنا أبو النبي صلى الله عليه وسلم في الجنة للشيخ جلال الدين السيوطي سنكما أقول تصحيح الاعتقاد في أن آباء النبي صلى الله عليه وسلم كانوا موحدين للشيخ المفيد كتاب المقدس النص الكامل للإنجيل بلغة العربية الأحد القديم والأحد الجديد الفيض القدير شرح جامع الصغير للمناوي إنكم أقوي مستدرك لإمام حاكم أقوكما في نسب الرايات للزيلئي سنة أقوكما
Al-Jarh wa Ta'dil da Sheikh Abu Hatim. Duk wa'annan a cikin wa'annan littattafai ne muka tsakuro wa'annan bayanai da muka yi, ba faɗa kawai muka yi ba. To saboda haka wa'annan su ne littattafan a takaice dai. Saboda haka muna neman a yi mana afuwa kuma a mana adalci akan wannan bayanai da muka faɗa. Don wa'annan maganganun da muka faɗa ba maganan ba ne, fahimtar magabata ne muka faɗa. Fahimtar magabata ne. To ba kuma muna so mu ji mutuncin masu mutunci ba ne, ba kuma gaddi muke so yi ga masu fahimta saɓanin namu fahimtar ba. A tun da su sun yarda da kaza, mun yarda da kaza, sai mu ce za mu musu gaddi. A mu ba da haka muka yi ba, ba gaddi muke so musu ba. Kuma dai muna girma manya-manyan malamanmu, magabata malamanmu na sunna, a gurin fito da zakulo wa'annan irin mummuna da kuma irin wa'annan raunanan hadisan da suke nuna iya mazan Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin wuta. Wa iyazu billah, Allah ya kyauta. Musamman Sheikh Ibrahim Jala Jalingo, karatun da yi a social media. Saboda haka littafin nan da ya rubuta inda ta fito muna bukatanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wasa biha Ibrahim ala ramma bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله سبحانه وتعالى يتبدأ شوى ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Allah ya ce annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yan shi, cikinsu akwai annabi Yaqub. Shi ma annabi Yaqub shi ma ya muwa 'ya'yan shi wasiya da haka, mata abdu ne min ba'adi. To ya baniya, annabi Ibrahim ya ku 'ya'yana, inna Allah astafa lakum din, Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan muku addini wanda ya fi. To saboda ka falatan mutunna illa antum muslimun, ya zama na cewa kar ku bar wannan addinin musulunci har sai in ku mutu kuna kan addinin musulunci. Kar ku bar shi wai sai in za ku mutu ne, za ku in kun fara ganin alamar mutuwa ku bi ta ku kama ta gagamgam har ku mutu akan addinin musulunci. In ji annabi Ibrahim wasiyan da ma 'ya'yan shi kenan, amma 'ya'yan shi sun ma 'ya'yansu wannan wasiya cewa kar su saki addinin musulunci har su mutu suna kan addinin musulunci. To wawasa ya Ibrahimu anan, wawasa dai wahiyar kira'atu Abdullah, kira'an Abdullahi ne da sauran wasu mutane suke karantawa da wawasa, da kuma sauran malamai kenan. To kuma sannan waƙara Usman wa ahlul Madina wa Sham wa Nafi wa ibn Amir wa Ausa wa gairihim. To shi kuma malam Usman da mutanen garin Madina da mutanen Sham da malam Nafi da malam ibn Amir, su kuma sun ittifaqi sun karanta wannan wasa din da cewa wa Ausa, cewa wa ausa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. In ka karanta haka ba laifi, yayi daidai. Ga karanta da wasa yayi, in ga karanta da wa'ausa duk yayi. To bi ma'ana wahid, kuma duka ma'anar su ma'ana ɗaya ake nufi. Kawai ka ce a wasa ana nufin kaza ne, shi kuma wa'ausa ana nufin kaza ne, duk ma'anar su ɗaya. Ko dai a rubutu ne da furci ka ga bambanta. Kamar an ce misali shine karamna wa akramna, kaga nan duka ma'anar su ɗaya, fassaran su ɗaya. To me bambanta su? Rubutu sai kuma furci, amma duk ma'ana ɗaya ake nufi. Saboda ka shi ma wasa da wa'ausa duk ma'anar su ɗaya, ɗaya duk yanda kai ba matsala khalas.
to da aka ce wasabiha ibrahimu banihi wa yaqub ya baniya, to wannan baniyan nashi da aka ce wai ƴaƴan annabi ibrahim, to su ƴaƴan annabi ibrahim wahum isma'il wa ishaq. kaga annabi isma'il ne da annabi ishaq su ne waɗanda shahararru kenan fa, waɗanda aka fi sanin su kenan. domin ƴaƴan annabi ibrahim ba su yi bane kawai ba fa, akwai wasu ƴaƴan da annabi ibrahim yake da su, domin wa kana lahu 6 aulad min imra'atin tusamma qantur bintu yaqdan al-kan'aniyati, cewa akwai wata mata da annabi ibrahim ya aura, wanda ita wannan matan ana kiranta da cewa qantur ne ƴaƴar yaqdan, kuma ita ƴar garin kan'an ne. to wannan mata ita ta haifa mu annabi ibrahim ƴaƴa 6, kuma amma ta zawwaja ha ba'da wafati saratu, ya aure ta ne bayan wafatin saratu, domin mun san saratu akwai kishi, domin ita ce ma ta sa ta nuna cewa ita ba ta yadda ba, ita gwanda a ɗauki hadara da ita da annabi isma'il a kai su can in guri a yi wa musu komai nasu, ita dai a ƙare ta anan ta da kishinta da ita da ɗanta annabi ishaq. saboda haka tana da kishi, sai bai ƙara aurewa sai can bayan wafatinta, ta haɗin ta yi wafati sannan sai ya ƙara aure, ya aure wannan mata kanto ɗin kinan ya ƙasar kan'an, sannan ya aure ta fola da lahu 6 aulad, ita kuma sai ta haifa mishi ƴaƴa 6. kun ga umman haɗa fajimlata auladuhu 8, da umman haɗa kaga ga 6 ga kuma 2 na saratu da na hajara, kaga zai ba mu nawa, zai ba mu 8 dukan an haɗa kenan. na farko dai gashi an ce annabi ishaq, annabi isma'il, madiyana, mada'in, nahashan, wa zamran, wa nashik, wa shiyok, kaga ya ba mu na su 8 kenan, dukan an haɗa ƴaƴan annabi ibrahim su 8 ne. amma waɗanda suka fi shahara wanda muka fi sani aka fi sani su ne annabi isma'il, annabi ishaq, amma ba su kai bane, su 8 ne ƴaƴan annabi ibrahim. to saboda haka wala mawafatul minatu awsa bi hadhihi millatu banihi ila bi kalimati allati hiya qawluhu ta'ala is qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa mata wa lahu 137 sana wa dufina fil ardi al maqdas salawatullahi wa salamuhu alayhi. cewa annabi ibrahim da mutuwa ta zo mishi sai ya tara 'ya'yan nan nashi su duka su 8, sai musu wasiya da cewa kalmomin nan da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mishi. Allah ya ce isqalahu rabbuhu aslim, Allah ya ce ma annabi ibrahim, ya kai annabi ibrahim ka miƙa wuya kai ka ba Allah. me yace qala aslamtu li rabbil alamin, ai ni na miƙa wuya ga ubangijin talakai. to su ma dan ya tuna musu cewa fa su miƙa wuya su ba Allah kai, suka nuna su ma dan su miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sun ba Allah, yi musu wasiya su ba Allah da wannan addinin musulunci, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ce su rike ta kam, kan su kala addinin musulunci musayin da annabi ibrahim musu kenan. wanda kuma annabi ibrahim ya yi wafati ne a ƙasar maqdas, annabi ibrahim kenan, kuma ya yi wafati lokacin da yana da shekara 137 a wannan adadin shekarun annabi ibrahim kenan sai wafati, ya da amincin Allah su tabbatar gare shi. sun ma'asha ibnuhu ishaq, to bayan wafatinsa sai kuma ɗansa shi ma annabi ishaqa shi ma ya zo. shi kuma annabi ishaqa ya kasance a lokacin yana da shekara mai aci wasu na sana, yana da shekara 180. wa mata bil ardil maqdas, shi ma dan da ya wafati ne a ƙasar maqdas, inda baban shi annabi ibrahim ya wafati, shi ma anan annabi ishaq ya wafati a ƙasar maqdas. wadufina inda abihi ibrahim, kusa da mahaifin shi annabi ibrahim aka binne shi al-khalil, biradan Allah alaihi wassalatu wassalam.
cewa tsirin Allah da amincin shi tabbata a gare su. ومن ولده روم واليونان والأرمن ومن يجري مجرهم. daga cikin 'ya'yan shi kuma annabi ishaq akwai rum, akwai kuma yunan, akwai armun, sannan da waɗanda suka biyo irin magudansu, wannan shi ya wani haka har zuwa ga kata kaga dai za a ce dai jikokin annabi ishaq da waɗanda suka biyo ta magudansu ta hanyar su kenan. sun maza ibn yaqub shi ma dan annabi ishaqa, annabi yaqub shi ma sai zo shi ma rayu, wanda shi annabi yaqub qala kalbi malan kalbi yace lamma da kala yaqub ila misra ra'ahum ya'buduna al-awsan wan niran wal baqara fadama auladuhu wa khafa alaihim wa hum 12. cewa malam kalbi yace yayin da ai annabi yaqub yana shiga garin misra, ai shi da zai ga suna bautan Allah ko sai daga masu bautan wuta sai masu bautan gunki sai masu bautan sanuwa sabilla ya kai sana sai a bauta mata. To kai irin masu bautan wannan ba dai wanda ya gana bautan Allah. Tun da ya ga sai juyo ya tara 'ya'yan shi, ya yi tsoron fa kada 'ya'yan shi su kauce hanya, saboda yadda ya gani kowa kai gunki wuta samuwa me ke ka sai ta ga 'yan shi, saboda yana tsoron fa kafa su ma ɗin can a kai lokacin da za su kauce hanya, saboda yadda ya ga garin ɓacin garin ya iya sai tsoron su masu kuma haka. Kuma 'yan na yi su 12 ne, to yawan nan nasu da gani illa za ya samu wani a ciki da ya kauce hanya, wanda daga cikin waina 'ya'yan annabi yaqub ɗin su 12 ya zo cewa malaman tarihi suka ce akwai raubil, akwai kuma shamun, akwai lawi, akwai yahuza, akwai yashbihun, akwai kuma zabawalun, akwai duna, akwai bakayun, akwai kuma kuda, akwai aushiz, akwai yusuf, akwai binyamin. to yannan 12 su ne 'ya'yan annabi yaqub, to su ne sai tsoron kan su koma wancan addini wa'annan suke na bautan gunki da bauta ma shanaye da bauta ma wuta. to ina su ne 'ya'yan annabi yaqub su 12. kaza fil baidawi, kamar yadda zo shi malam baidawi ya ce ai fada ma'ahum wa khafa alaihim wa qal ma ta'buduna min ba'di. cewa malam baidawi ya ce ai ya taga su ne sai tsoron su kuma wannan addinin su kai sai musu tambaya, ce to wai ma ta'buduna min ba'di, me za ku wata ma bayani? qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa isma'il wa ishaq. sai zan shi kwanta ya ji daɗi, dama amsan da yake so ya ji kenan fa. sai ya ce musu to me za ku wata ma bayan ni wafati na haka? bayan na yi wafati suka ce an bauta ma ubangijin iyayenka annabi ibrahim da annabi isma'il da annabi ishaq. in dai su za ku bauta ma to ai shi kenan, dama kansu zai ce za su bauta mu gunci ne ko wuta ko sanuwa, sai ga sun kauce suka ce su fuka za su bauta ma, sai bugun shi cika, dama abin da yake so kenan mu bauta mu Allah kada su kauce hanya. wa asha yaqub alaihi salam 147 sana. cewa annabi yaqub yayi wafati, yayi kasance yayi rayuwar shi lokaci yana da shekara 147 shi ma din, kuma shi amma shi ya mutu ne a kasar, yayi wafati ne a garin misra ba kasar maqdis ba, amma shi ma din wa'ausa an yuhmila ila ardil maqdis wadda inda abihi ishaq wa jadduhu ibrahim. cewa shi ma din duk da yawo fati a ƙasar misira, amma sai da shi ma wasiya, yi wasiyan da shi yana son a ɗauke shi a kai shi
ina a kai shi garin Makadas a birne shi inda kakan shi, inda baban shi yake, da inda amin baban shi yake, da kuma inda annabi Ibrahim kakan shi kenan yake, to a kai shi ne shi ma a birne shi. Kaga sai da shi ma yi wasiya, kaga baban shi ya yi wasiya da haka, shi ma din ya ce shi ma a mishi haka, dukansu kaga an haɗa su a guri ɗaya. Nan kuma ƙasar Makadas, a garin Makadas an ka binne shi, shi ma ɗin fahamalahu Yusuf wadufina indahu cewa annabi Yusuf dama mun san a lokacin ya zama na shi ne sarkin garin Misira kenan ko a wannan lokacin, to sai umarni da ɗauke baban shi a kai shi ƙasar Makadas a binne shi inda baban shi yake da kuma inda kakan shi yake, kuma aka yi haka aka binne shi a gun. Kala Imam Qurtubi, Sheikh Malam Imam Qurtubi ya ce wa kana baina wafati Ibrahim wa baina maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallama hawa an alfai sana wa 600 sana, cewa Malam Imam Qurtubi ya ce kwatankwacin shekarun da ke tsakanin bayan wafatin Annabi Ibrahim a gango har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai shekara 2000 da kuma 600. Akwai wa'annan shekaru bayan wafatin Annabi Ibrahim har zuwa ga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce amma wal yahudu yanqusuna min zalika nahau min 400 sana. Yahuda kuma suna toye yawan shekarun, suna cewa a ba ka wannan ai daga wafatin Annabi Ibrahim har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kace ai shekara 104 ne, shekara 400 ne, har a ce shekara 400 ko su suka ce ai shekara 400 ne, har sun takaita shi. Saboda ka Annabi Yaqub ya ce ma ƴaƴan shi to ku sani fala tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda haka anan fala tamutunna illa wa antum muslimun, ka gane amfani neman ilimi kenan. Kawai kai ka iya larabcin nan fa, ka ce ai an ce fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku bari ku mutu har sai ku musulunta. In mutuwan to za ku hana ta ne ku ce ta tsaya sai ku musulunta sannan sai ta zo, kawai aka fasara aka ba. Abin da ake nufi dai shine ai ilzamul islam wa dumu alaihi wala tufarriqu hatta tamutu, cewa ai yana nufin cewa ku lizumta musulunci, kar ku kale shi, ku rike shi hannu bibbiyu da ƙarfi, kar ku kale addinin musulunci, kar ku rabu da shi har ku mutu kuna kan addinin musulunci. Musayin dai musu kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa am kuntum shuhada. Saboda haka insha Allah ana za mu sabunci mu tsaya, idan mun zo gobe sai mu ji sabon zul na wannan aya. Da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu malaman mu da alkhairi, Allah ya kawo mu shakka ya kusa wata tsawon kwana da lafiya. Allah ya in kakana shi kalu mai yasin dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zuna da kasan mu lafiya dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mu roƙe ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare mu daga tsautsayi, asara, waba'i, jaza'i, talauci, faƙar, kaidi, sharri, makirci, hau, kunya da nashi ba kunya da nashi na ban ji ba ban gani ba, sharrin mutum da aljan zahiri da baɗi da Allah ya tsare mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa du'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma bligha al-khatim ma sabaqana zilak bilak wal hadi ila ziratak al-mustaqim ala alihi haqqa qadrin daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.